So abokina duba bidiyo ne nake yi, ka gane ko? Ina so ne ka shaida wa fans na social media akan wai irin hotunan da ka ɗaura su ce wai breaker ne. Ina son ka musu cikakken bayani akan abin da yake faruwa. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda ka ce za ka bidiyo ne kai sanarwa, dama ai ina yi. Duk wanda ya bibi shafin nan Musa MTM akan YouTube zai iya ganin bidiyon, kada ku manta da subscribe. So akan wannan mutumin da ake ta bibiya tare akan sunan shi ko kuma menene, mun kallo ni haifaffen ƙasar Nijar ne. A Nijar na girma, a Nijar na tashi, a Nijar ne ba inda na taɓa tafiya ko kuma Nijeriya. Sannan kuma da ake ce Hamus, gaskiya wannan abu yana mun ciwo. Ba wai dan ba na yin shi bane, a'a, kawai yana mun ciwo ne gaskiya. Shi ne kuma mu masoyan shi ne na gaske, sai dai kawai irin wai takura da sauransu ne, shi ne abin da ba mu so, ka gane ko? Yanzu sai me za ka ce game da shi gaskiya? Gaskiya ina mai fata Allah ya ƙara fasaha, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare shi da sharrin maƙiya. Shi ne kawai zan iya faɗi. Mu kuma ba wai muna wannan ɗin soyayya ba ne, mu kana so rap ne za a maka, shi ne ruwan shi ne, France ne ko kuma Hausa ko ku danna subscribe. Za mu kasance mai baku labari a koda wani lokaci. Sannan kuma kada ku manta Isa Boys. My name is Musa. Boy, this is Musa MDM. I would